To, kamar yadda kuke gani wayannan su ne manya-manyan jarumai mata wayanda aka fi ji da su a masana'antar shirya fina-finai ta ƙasar Hausa, inda a yanzu aka shiga wata takaddama kuma aka shiga wani musu ko in ce aka shiga wata rigima ko in ce aka shiga wata cece-kuce dangane da cewa wacce jaruma ce tafi kowace jaruma kuɗi, farin jini da kuma ɗaukaka a cikin ƙanƙanin lokaci. Tabbas kowace daga ciki ta taka muhimmiyar rawar gani wajen samun ɗaukaka a cikin ƙanƙanin lokaci kuma samun farin jini a cikin ƙanƙanin lokaci. Shin wace jaruma ce tafi Birgeka? Wace jaruma ce taka kuma wace jaruma ce kake mutukar supportarta? Wace jaruma ce zaka iya yin komai a kanta? A yanzu muka gama tantance wato jarumar da tafi kowace jaruma farin jini a masana'anta ta shirya fina-finai wato masana'antar Kannywood, inda a yanzu wato masoya da yawa suka ta faɗa albarkacin bakinsu, inda a yanzu za ku ji daga bakinsu domin mai dama an ce waka a bakin mai ta tafi daɗi. Sai dai wasu kuma jarumai da yawa inda suka dinga kokawa suna yawan cewa suna ta cece kuce dangane da cewa bata kai wannan matsayin ba, kawai dai an yi son kai ne. Da haka kamar yadda aka faɗa waka bakin mai tafi daɗi. Sai dai kamar yadda aka saba, ina mutanen da suke yawan ɗaukar nambar mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda muke ɗorawa. Sannan kuma ina sababbin mawaƙa wayanda suke so su ma su yi suna su zama celebrities a faɗin duniya su ma a dinga neman su. Sannan kuma ina wayanda suke harkar comedy ko kuma manyan fina-finai wayanda suke so su ma su yi suna su ma su zama celebrities a dinga neman su a faɗin duniya. Sannan kuma ina wayanda suke program ko project ko kuma wani shirye-shirye makamancin hakan. Ku sani cewa domin ku sanu za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel kuma ku dinga ɗora shirye-shiryen ku akai. Domin YouTube channel shi kaɗai ne yake baiwa mawaƙi dama kuma yake baiwa mai harkar comedy ko mai harkar film ko mai harkar program ko project samun ɗaukaka a cikin ƙanƙanin lokaci, domin dukkanin wani mawaƙi ko ɗan fim sai da ya danganta harkokinsa da YouTube channel sannan ya samu ɗaukaka. Domin YouTube shine yake ɗora dukkanin wasu shirye-shirye kuma shine yake mika saƙon mutum a cikin ƙanƙanin lokaci a faɗin duniya baki ɗaya. Sannan kuma ina 'yan kasuwa waɗanda suke sha'awar su ba mu tallallika a kasuwancinsu, waɗanda suke so za mu tallata musu hajojinsu. Ku sani cewa ku kanku ba mu bar ku a baya ba, domin mu tallata muku hajojinku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ina masu magunguna na gargajiya da kuma malamai magada annabawa, ku kanku ba mu bar ku a baya ba, domin buƙatar tallallakanku ma'ana domin buƙatar tallata muku hajojinku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku baiwar da Allah ya muku. Sai dai dan Allah dan annabi dukkan wani wanda ya san ba ɗaya daga cikin abubuwan da muka faɗa yake buƙata ba, dan Allah kai ya kokarin ɗaukar lambar mu ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp din. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya ajiye mu wato danganen wayannan manya-manyan jarumai da kuke gani wato su hudu, wato Hadiza Gabon, Nafisa, Abdullahi, inda suka taka rawar gani wajen ganin cewa su ne suka zo kamar wato na biyu a cikin wannan tafiya. Sai dai wasu kuma sun ce a'a ƙala lala hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ina aka bar Maryam Yahaya ita ma ta taka wato muhimmiyar rawar gani a cikin wannan tafiya, inda wasu da suke cewa ita kaɗai ce wacce tafi samun ɗaukaka a cikin ƙanƙanin lokaci. Ita ce nan wacce wato ta samu ɗaukaka a lokacin da mutane ba su taɓa tunani ba, wato fim ɗinta guda ɗaya inda ya zo ya haskaka duniya kuma ya zo yake yawo a cikin duniya kuma har yanzu ana yayin wannan fim. Mutane da yawa sun ce tabbas wato Maryam Yahaya ita ya kamata a ci a ɗauka, wasu kuma sun ce a'a ko kaɗan Hadiza Gabon ita ce tafi samun ɗaukaka a cikin ƙanƙanin lokaci, wasu kuma suka ce a'a Nafisa Abdullahi ita ce tafi samun ɗaukaka a cikin ƙanƙanin lokaci. Har yanzu dai ana ta cece ku ce, da haka ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin kowace jaruma ce.